Assalamu alaikum. A kullum a forex trading ana trading din 7.5 trillion dollar. Mu juya sai a kudin Najeriya ka gane cewa ba ƙananan kuɗi ake trading ba. Ana trading din 12 quintillion, 74 trillion, 549 billion 240 million. To kai wannan kaga shi ake cewa gangaliyan a harshen Hausa. So wannan dalilan ne yasa zaka gane in dai ka shiga forex market zaka samu kuɗi a ciki, sannan kuma zaka yi asara in baka da ilimi. A cikin kaso 100 kaso 90 nau'in da suke trading asara suke saboda me? Ba su da ilimi, ba su da haƙuri, ba su da malamin da yake koya musu, kawai teach yourself ake yi saboda ba su bi wanda ya iya ba. Dama an ce kyan sanin hanya ko ka bi ƙwararre, so don haka ba su bi wannan ƙwararren ba. So ina ƙara gaya mana cewa course ɗinmu na Hausa Forex Trading yana nan akan farashi mai rahusa. You can just click wannan link ɗin ko kuma ka ɗauki wannan lambar da take jikin wannan video ɗin domin me? Domin ka samu access da wannan course ɗin. Iliminka shine zai ƙara baka dama wajen me? Wajen samun kuɗi a Forex Trading. Ba wai na iya kuma alhalin baka iya komai ba. Alaji. Sai an jima.